To mai sauraro, rikici ya barke bayan bada belin wato Alhassan Ado Doguwa, yayin da mutane suka nuna rashin jin daɗin su bayan sakin wannan bawan Allah. A cewar wani matashi sai ka ce ba kasar musulmai ba, to ko ba addinin musulunci bane abin da ya aikata ya ci a kashe shi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da murkuwar sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka. Labarai da mudumin su. Kamar dai kullun yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan channel namu na kuma albarka mai suna Hausawa Kano TV. Ya leko wani zafin batu ne da yake tantanan a social media. Batu ne a kan wasu Alhassan Ado Doguwa. To mai sauraron Allah, roƙon mu guda daya, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da mun dora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar kararrawa ka samu sababbin shirye-shiryen mu da mun dora. Ga cikakken mutum yana zuwa, mun gode. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane sun fito suna zanga-zanga akan sakin wannan bawan Allah, wato Alhassan Ado Doguwa, bayan an sake shi daga prison. Kotu ta bada belinsa. Mutane sun fito suna ta maganganu a kan social media akan cewa abin da aka yi gaskiya bai dace ba, saboda wannan an ci zarafin addinin musulunci. Mutumin nan a gaban mutane ya harbe mutum 3, sa'an nan ya koma hukumar tattara zaɓe, yayin da ya sawa wato shugaban hukumar tattara zaben bindiga aka, yayin da ya sawa gurin wuta gaba daya, yayin da wasu daga ciki sun ji ciwuka, wasu ma sun mutu. Yayin da muna cikar cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Kar ku manta da danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar kararrawa. To mai sauraro, mutane sun nuna rashin jin daɗin su bayan wannan abin da ya faru. Ya za a yi kuma an ɗauko hanyar gyara kuma yanzu a ce wai an bada belin ɗinsa? Gaskiya wannan abin da aka bai dace ba. Mutumin nan idan aka bibiya, mutanen da ya kashe a baya ma sun fi haka. Tun daga shi a zahirance ma yanzu abin da yake aikatawa kawai yanzu an mai da talaka ba komai ba a wannan kasar kenan. Gaskiya wannan abin dubawa ne. To ko da a ce mutum da ya kashe, ya kamata duk Allah haka ya ce duk wanda ya kashe a kashe sa, amma har mutum 15, la ilaha illallah. Misali kar ku manta ku cigaba da danna mana subscribe, kana ku danna mana alama ƙararrawa don samun zababban shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku cigaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Mun gode da sauraro.